Labarin yarinyar da ta tsinci kifi na zinare amma ya zame mata alaƙaƙai. Idan ta ɗauka ta shiga matsala, idan kuma ta bar shi ta shiga matsala. To ya za ta yi kenan? Ku biyo ni cikin labarin domin jin yadda abin ya kasance. Wannan yarinya mai suna Salma ta tsinci kifi wanda ta yi farin ciki da shi sosai daga farko, amma daga ƙarshe ido ya rena fata. Tana cikin tafiya a bakin ruwa, kawai sai ta ga kifi mai launin zinare yana ɗaukan ido. Ta yi sauri ta ɗauke shi, kada ya koma cikin ruwa. Ta ɗago shi sama tana murna da farin ciki ta tsinci kifi. Za ta ruga da gudu zuwa gida sai ta ci kifin ya ce mata, idan kika tafi da ni ba za ki ƙara ganin dare ba a rayuwarki. Idan kuma kika ajiye ni ba za ki ƙara ganin rana ba a rayuwanki. In kuma kika ci gaba da tsayuwa a nan, to za ki zama kifi irina, mu ci gaba da rayuwa da ke a cikin wannan ruwa. Hankalinta ya tashi sosai har ma ta rasa me ɗaya za ta yi. Sai ta fashe da kuka. Kifin kuwa ya ce mata, menene na kuka? Zaɓi fa aka baki. Suna cikin haka sai ga wata tsohuwa ta zo za ta wuce, sai ta tambaye su me ke faruwa. Sai yarinyar shine ku duba profile ɗin